so miyo tazara. Da kai za na gana dan amana damina zuwa bazara. Ke ce a raina kin ka zauna da ke nake hira. Kai ne a raina zo mu zauna da kai miyo hira. Na zo da tambarin girma ke zana yi wa yar baiwa. Indai ina da rai kan so ba za ki kara kuka ba. Na zo da tambarin girma kai zana yi wa dan baiwa. Inda ina da rai kan so ba za ka kara kuka ba. Da na zagaya gari ke ce ne alba a cikin mata. Na yo alfahari na shaida ba yake a ƙaunata. Soyayya kala-kala take daban a ciki ta bambanta. Kowa ya gaskata ko a ina ba ki ɓoye ƙaunata. Kin sa na zama dangata kin yo daban cikin mata. Ta so mu zagaya yadda jiki ba zai manna nauyi ba. Remi a dangare kai ne dan saurayi abokina. Mata a dangare na yi fice ko cikin ƙawayena. Kai ka zama sannadi ya ka taho gaskatan mafarkina. Komai yake ciki a yanzu za ka ji daga bakina. Aure muka yi cikin barci dai maka girki harkaci. Allah ka tabbatar min ne ya zam gaske ba mafarki ba. Zancen da na jiyo gunki ya sa kunnuwa cikin daɗi. Na zan mijin kikin zan mata lamarin ga zai daɗi. Zuma madara haɗin su guda dole za a sha gardi. Ko a ina na je sunan kishi zai zamo abin taɗi. Jina nake kamar sarki ko gwamna wanda ke mulki. Ƙaunar kice ta sa raina ba za ya ƙara zafi ba. Aure shi ne ribar mai soyayya. Ni na shirya in kai ma ka shirya. Ka faɗa masa ni ce inda akwai niyya. Dan shi ne babun ƙarshe soyayya. Na ce wa 'yan uwa sai kai sun bincike ka kuma ka kai. Auren wani da kai ba zai ɗau lokaci da nisa ba. Na zo da tambarin girma ke zane yi wa yar baiwa. Indai ina da rai kan so ba za ki ƙara kuka ba. Na zo da